sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada Bismillah ya Allah mahalicin halitta Ramadan ce ta kama kai kake ba da baiwa ka daɗa mun fahimta Ramadan ce ta kama Tinasar akan falala Ramadana fahimta mu yawaita ibada kai mun kabulin lisan da isar mamuda Anawusi sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada Ramadan sanya ba rabbi ka karan basira Ramadan ce ta kama fado darajoji na watan nan na daura Ramadan ce ta kama karka bar ni da kayi na ka azan ya tabara mu yawaita ibada karatun Ramadan ke da ɗakai mini bada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada tsira aminci ga habibin ka nura Ramadan ce ta kama a sako ali har da sahabbai a jera Ramadan ce ta kama kamar sadiku umar usman zana daura mu yawaita ibada sayyidi ali zaki saka arna saranda sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada auliya abi ku tilastin da rabi ya fade ku Ramadan ce ta kama shau ahmadu tijjani da ya ruko da hauku Ramadan ce ta kama sada albagada sa wanda ba aiwashinku mu yawaita ibada baya in ya su gausu kai diga mun yi shaida sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada hakurin ka ne sai aduwai sun kabi ka Ramadan ce ta kama suka nuna ka isa ahmadu Allah ya saka Ramadan ce ta kama suka ce Allah wadda rai da diga makiyinka mu yawaita ibada shana kwana sallah rabu ya daɗa buɗa sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada assalamun alaikum sako ce gare ku Ramadan ce ta kama zan so ku buɗe kunne ku ji sako na gunku Ramadan ce ta kama ku ji me zan faɗa kar da ku ɗauke ta shinku mu yawaita ibada lalala Ramadana dole sai da ibada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada tausayi gami da jin kai a cikin ta an ka tara Ramadan ce ta kama rabbi ya tare matsayi a cikin ta zana daura Ramadan ce ta kama ga 'yan ta masu laifi shukuran ya tabara mu yawaita ibada mu zauna mu miƙe jama'a mu ibada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada komai cikin watannin ki ne in ka duba Ramadan ce ta kama yawaita ayyukan lada ba fa 'yan kaɗan ba Ramadan ce ta kama aina lami ta salati kar mu manta da tuwa mu yawaita ibada qira'atul qur'ani ta yi mu kwashi lada sake hutu mu miƙe kiwan kar mu zauna Ramadan
ce ta kama mu yawaita ibada. Kowane harafi ai lada nai daban ne. Ramadan ce ta kama. Da in kana da 10 yanzu ko 20 ne. Ramadan ce ta kama. Kada ayi babu mu da haka ɗin matsalude. Mu yawaita ibada. Uwa na mu miƙe kar'ace mun saranda. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Rabu ya buɗe ƙofofin kai rai cikinta. Ramadan ce ta kama. Duk sharikan watan Allah ya kikibe ta. Ramadan ce ta kama. Ƙofofin aljanna buɗe ga mai bukata. Mu yawaita ibada. Shawari na kar mu zauna ikiwan mu ibada. Sake hutu mu miƙe. Ikiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. A cikin watan Qur'an aka saukar in ka duba. Ramadan ce ta kama. Ramadan darajanta ba sanin masana ba. Ramadan ce ta kama. Na hayanil fasha'i fi Ramadana mu duba. Mu yawaita ibada. Ya amuruna bil ma'ruf ai mana shaida. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Ni yawaita sadaka dangina a Ramadana. Ramadan ce ta kama. Ciyar da marasa shi Allah zai yi murna. Ramadan ce ta kama. Kuma da tsagin dabino ne ladan in ka auna. Mu yawaita ibada. Babu mai iya ɗauka jama'a mi ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Ko da ruwa na zafi ka fito da shi a ɗana. Ramadan ce ta kama. Lemo da kankana ka sayo shi ma 'yan uwa da. Ramadan ce ta kama. In an idar da girki a fito da shi a ɗana. Mu yawaita ibada. Hakaɗin za ya sanya rabi ya ƙara buɗa. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Takaitacciyar kisa zan faɗa gare ku. Ramadan ce ta kama. Lokacin annabi Musa ku ji ai laisa shakku. Ramadan ce ta kama. Kan falala na ciyarwa jama'a mu sanya hakku. Mu yawaita ibada. Yoni zana daura a batun ya ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Wata mata da mijinta suna hali na talauci. Ramadan ce ta kama. Talauci yayi talauci ga yunwa ba abinci. Ramadan ce ta kama. Sai suka ce mu je ga annabi Musa mu buƙaci. Mu yawaita ibada. Cewa ya roƙa wani Allah arzikin mu faidada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Sai suka je ga annabin Allah ya aiki wani. Ramadan ce ta kama. Suka zanta masa komai sun kai masa bayani. Ramadan ce ta kama. Kan halin da suke ciki ma'ana wannan karni. Mu yawaita ibada. Suka ce ka roƙi Allah ya azurta mu jadida. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Ko da na shekara ɗaya ne ya annabin Allah. Ramadan ce ta kama. Annabi Musa sai je shi gurin Jalla Jalala. Ramadan ce ta kama. Sai yayi masa bayani matsalan bayan Allah. Mu yawaita ibada. Take Allah ya amsa Musa ka ce yayi shaida. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Ubangiji ya wadata su arziki suka tara. Ramadan ce ta kama. Sai suka yi nazari rayuwansu ya za su tsara. Ramadan ce ta kama. Sai suka ce kofofin shiga garin mu gyara. Mu yawaita ibada. Ciyar da marasa ƙarfi rabuna za ya buɗa. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan
ce ta kama mu yawaita ibada. Suka yi ta ciyarwa ba dare babu rana. Ramadan ce ta kama. Kowane lungu sako na garin sai fa murna. Ramadan ce ta kama. Matafiya na murna, talakawa na murna. Mu yawaita ibada. Wuce iko sai Allah da yayo ana kwanda. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Shekara ta yi gashi arzikin soya kuma zauna. Ramadan ce ta kama. Musa ya koma ga Allah burin Musa su gana. Ramadan ce ta kama. Yake gaya wa ta'ala mutumin na rabbina. Mu yawaita ibada. Wa'adin da ka bashi rabbi ya ki saranda. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Sai Allah ya ce wa Musa ka nutsu ka fahimta. Ramadan ce ta kama. Na ciyar da mutum ɗaya shi ko ya ciyar mabukata. Ramadan ce ta kama. Na dawamar da shi har abada da wadata. Mu yawaita ibada. Da falala na ciyarwa mu rike shi bada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Man kama Ramadana in ji Allah ike wada. Ramadan ce ta kama. Imanan wata siban Allah yarda magana. Ramadan ce ta kama. Kufira lahu in ji Allah a cikin Ramadana. Mu yawaita ibada. Mata kaddama min zambi mu miƙe da ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Man kama lailatul qadari in ji nurul anwari. Ramadan ce ta kama. Imanan wata siban in ji surul asrari. Ramadan ce ta kama. Kufir lahu ku ji daɗi ya ainul akabari. Mu yawaita ibada. Mata kaddama min zambi mu je mu yi ta ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Aba Hurairah ya ce annabi ya bashi wasiya. Ramadan ce ta kama. Kowane wata ya azumi uku a ciki yayi niyya. Ramadan ce ta kama. Waraka atani duha in ji abban su surayya. Mu yawaita ibada. Sannan na yi wutiri kafin na kwanta in ji abda. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Sannan duk wanda ya zage ka kar da karama. Ramadan ce ta kama. Mai azumi yake baranta da Allah mai rama. Ramadan ce ta kama. Lokacin ka bashi hakan zai sa ka salama. Mu yawaita ibada. Ka zage ka karama jama'a mu ta ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Shishirin mai azumi ma an kirawo shi bada. Ramadan ce ta kama. Motsin mai azumi ma Allah ya masa shaida. Ramadan ce ta kama. Jama'a kar da mu zauna in ji tahe Mahamuda. Mu yawaita ibada. Duka nau'i na ibada mu ta yi rabbi ya shaida. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Alaran ma baban na ta Allah ya yi mini shaida. Ramadan ce ta kama. Ina ƙaunar ka da gaske dan ka so Mahamuda. Ramadan ce ta kama. Allah ya ƙara wadata dukkan bin ka ya idda. Mu yawaita ibada. Ya kusanta ka da tsara a bidaya mashahuda. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Na gurin zana wuta rabi kare ni fahimta. Ramadan ce ta kama. Karka kyale ni da kaina domin faɗi mabinta. Ramadan ce ta kama. Na shehu kwana sallah ne baba abba ga su binta. Mu yawaita ibada. Garin mutum Yakubu sha'iri ne ku yi shaida. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan
ce ta kama mu yawaita ibada. Sake hutu mu miƙe, Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada. Sake hutu mu miƙe. Kiwan kar mu zauna. Ramadan ce ta kama mu yawaita ibada.